كما جئنا إلى الدنيا نروح، ولو عشنا بها ما عاش نوح، فلا تقضي الحياة وأنت فيها على ما فات من فان تنوح. تبسم يا أخي ما دمت حيا وعش بالفأل إن الفأل روح، يقول لسانه بفصيح قول مصير الهم يا صاح النزوح. Karka taɓa wasa da zuciyan wanda ya ce yana son ka, ko mace ko namiji, musamman mata. Wannan nasihan kusan taku ce. Idan baka son mutum, ka faɗa mai shi, ka katse shi a rayuwanka tashi ɗaya ya fi mai sauƙi. Ya jinyan da zai yi ya warke akan tafiya da mutum, kai baka bar shi ya rayu ba, kai kuma baka kashe shi ba. Me nake nufi da wannan shine, akwai mutanen da za su riƙa wasa da zuciyanka a soyayya, su ba su baka asalin soyayyan da ya kamata. Abubuwa uku da mace take idan ta kamu da soyayyar namiji. Idan mace tana son namiji da gaske, akwai wasu halaye da take nunawa waɗanda za su bayyana soyayyarta a fili. A nan ga wasu alamomi da ke nuna cewa mace ta kamu. Gare ka ɗan uwa, kai kiyayi auren mace mai irin waɗannan ɗabi'u. Na farko, mace mai ƙarya ko a magana, ba ta da gaskiya a maganarta, kullum cikin ƙarya take yi salo da salo. Na biyu, mace marar tarbiyya المال الحرام دمار لك في الدنيا، دمار. ممكن تأتي العقوبة على أولادك، على أهل بيتك، على مالك، على بيتك، ما تدري. أمراض، حوادث. Kada ma ki sa ran namiji zai aure ki idan har kina mai abubuwan nan guda 4 da zan lissafa. Na ɗaya, idan kina mai yawan ƙarya. Na biyu, idan ba kya girmama shi, namiji ba zai taba aure ki ba saboda su maza suna son girmamawa. Na uku, idan ba kya daukan kuskure, in har ba zai gyara miki kuskuren ki dauka.